farida sai la mahmuda na rauna na farida kira ga faridi sai da Allah ya rani da asisa da yodi din to shahu farida rabbi ya ce mai autar ya bai wa Muhammad kausar daga karamcin kausar sai ya ba shi na farida farida ta bai gurbin annabawa karkai dai duk wani zaɓar ɗin rabi na ne gana da farida dukan wani bawan amina Rasulallah ya yi mai zubi har ya zamto abin bi kun al'ummar su shaida suka wani ka tabara da sun yi zuwan mukutara su zama mabiya kuma yara kun mali da farida sun waya yaron babba sai kurce ƴaƴan babba balle a ce kuma babban ba za a rike ta farida Allah bai fito ta ba daga shi ba zai ga farida jiya da ake rozinsa dan annabi ya gaura sa dole biyar samarira wasu na na farida shi ke kaunar mahamuda wani na na farida shi ne magiyan mahamuda ai na sirrin babansa ne wannan zancen manzon mu ne to ita sirrin wane ne kuna hankali da farida tsokarin zace kuma babba in ka taba shi ka taba da Allah bai fito ta ba daga ciwa sai ga farida in ko har da ka ganta sai dai ko ka ga babanta ko yanzu ka sanya fahimta ai ba zai ga farida da ma'aiki halin su guda da ma'aiki bambancin ta da ma'aiki ita sirri ce da Muhammada anar an san namiji ne manzo kuma annabi shi ne ita ko sirrin wane ne gano har sai mamuda a da haka ne amarya da ba ta bukatar kwalliya kwalliya ke neman gimbiya da ta samu kyau da farida idan nan rikice da tunanin annabi sai ce a kira min na da farida gare ni yawan kallonta na hana kewar babanta inda Aisha antinta wanda ya gane farida tunani ya kusan sai jiku yana tawa hasan a gaban sai Aliyu sun burbushin da ya fi fada jiku ya ce asaliyun shamiyun ne na kabiyun la ya shibihu da halilun dan girma bana da farida rabon umar kai bauduwa ya bai wa ɗansa mara yawa ya ba hasanar mafi yawa dan girma bana da farida Allah ya ce hawa ya wanga rabo ya ke ba matsayin wa guda ne an ba ta mafi rani haka bana kuma yace maka kai su ba sun fi ka uwa haka za uba aliyun ne na su uba mamar suna da farida abin da ya sa Umar yace wa aliyu ina da dan auren ummul kulsum yar sai da muna da farida aliyu yace na baka kuma mai wannan hada kuka yace ni ba na haka auren yar na da farida da auren jikar mai maka ni ne sahabin mai maka kuma na gana da farida kamar yadda na farko ba wanda zai aure ta wanda zai daraja ta daukar ni take shaida ya ce na ba na hada kuka yace ni ma na haɓaka da auren yarda da farida kamar yace ga yarda ni ne sahabin mai maka kuma na gana da farida abin da ya samu nan ne Allah ya aje addu'ar nan hakan bai samu ba sai ne ya aure ya ga farida na haihu da sara'u na haihu da yan zahara'u noce cikin ashafa'u ka sha zancen na da farida kashin da amarya da wata bukatar kwalliya ke neman gimbiya
annabi sannan kuma sirrin annabi begen da begen annabi begen da yabo da farida waƙar nan sai min dallo kafin in yi kumallo sai na yi mata canjin salo don da ya da farida shi ne nan ga amana sai yi amana dan da wannan ta ta kurja ake Oke, ta kwasa ta. so da riga Allah ya lauki. saboda haka ina ganin daga cikin bakinmu akwai wanda ba su yi ba wanda ya kuma ga su mara mutu da su da su ne gabata da Yayi. Kai dai muka jira. Ashe mu duka duk masu da ya Dinar da za a yi wa irin wannan taro birnin Kebbi ko Zango, to kaga Ya ce inda ka aje kiran sallah za a yi. Kowa da sai diwanin mata Wadda kasidun nan